Allah da annabi dai kyautata ni na wuce shikenan ni na tafi kenan wanda nake cikin gida me zan ci ne wallahi nan yaran nan dan gidan ya haya ba na abin nan dan so sar wallahi na ga ci to mi kamata dan shin yaran nan dan gidan ya haya ya kama ta zai mata rahin mutunci to ai wannan yaran da ma bai da mutunci a to sai ga sha Allah ya kani to shine ta koki arziki ba kuwa ce ba ta dan kwana biyu anan kuma kare ta kara dan Allah a zauna lafiya da ita kuma kisan zama na yau da kullun sai hakuri fa yayi ce wallahi ka ga da yanzu bata fada hannunka ba ai ba san irin halin da za ta wallahi ka dan da zuwa a wasannu me suna bai wa Allah ni suna na Kawaju Kawaju ka dan da zuwa daga ina a birnin Kudu nake kullun kudu inda kin san Jalo ga gidan mu ga gidan su Jalo amma dai a inda na girma a Sokoto can wajen Umarin Kwabo can Sokoto sannan kuma na daga karshe na gama rayuwa ta a wajen Baba Yaro Allah sarki nan Kaduna to mu shiga ciki ki huta ai ma'ana wannan sunan ko ina muna nan to wallahi a'a bismillah barkalla barkalla to mu je mu to wallahi dan Allah dan annaba gashi dan samu abin da zan ji sanya a zuciyata a ciyo mun lemu bari mana ke da kike ba kuwa ya taho miki da shi to mu shiga ne dan Allah ya taho miki da shi ya kike ba kuwa shi zaki bismillah mu shiga to ni ba zai so mata leman wannan annan sai eh dai wannan sai dai baki ga bayyana barkalla dai amma hin baki wadda suka ta kawo ne ka ce an babba baka galan wadda ka ce kana tsina mana babu ya ce nan zamani ko kace dole ka ce kana ji na ba wani abu ne kisa na kira ka nan waje ɗaya ba saboda akwai sirri tsakanin ɗa da mahaifi ki za ga ko a gida ma ban kira ka ba to ba wata magana ba ce duk abokanka da waɗanda ka girma da waɗanda suka girme ka an san shi aure nufi ne na Allah yau da an masa aure kai ko da an kin karo ka da magana aure sai ka ce mini wai kai ko baka shirya ba ko ka san makusar da zaka kawo yarinya yau ga dan gwal ko to ta zo ƙarshe wallahi ko ka fitar da matar da zaka aura ko kuma wallahi a dangina na kame wannan wajen shi wancan yaya na kame ko harira ko dija ma su ne dama su ma suka kawo matsalin da ba su da maza sai daga tana daura ma aure da daya ban na san ko ce daga cikinsu dan Allah ka ya ni da na gaya ma na baka nan da dan wani lokaci yanzu wannan askin da kai dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya sunansa nace ya sunansa ba za ka gaya mun ba ya sunansa baba wallahi sai ka ga mun zaka tahi da kannan wallahi Allah sunan sa kan magiya wai kan magiya wai ko to yaushe zaka aske shi gobe na ga mata zo ka ko rama za ka yi ne rama wallahi Allah ya kama zamani wannan ni ma na da ce ka karama mu ma sai a sa ma a tele a yada mu daya rama duka kun uban sa albarka mu rama albarka nake neman dan Allah karama albarka nake rama albarka rama nama albarka nake wanda kalama wallahi ba zan yi hakura za ka aske shi za ka aske yau shi gobe yau za ka aske za ka aske yau to ka ba mu gudu ka ji abin da na gaya ma ba kira ci ta ne wai ya gare ba Allah ba lafiya lafiya ba Allah ba Allah dan Allah in magana za ka yi ka faɗa mana wallahi ina da magana ba Allah ko da yake za ki mamakin gani na ko kuma tsaye da ce da na yi babu mamaki kin san shi ɗa namiji in dai zai ga mace especially a ce matar da kake sha'awa da aure to tsakani da Allah da na ganki kin wuce sai na ji gaskiya ina son ki
da aure to amma kamata ma nayi wani abu ya kamata mu bincika shin ba zawaya ne koko budurwa ne koko matan wani ne ni tsaka tsaki ce a tsakiya yake a tsakiya yake ni ko kana jin kawaje ni ce kawaje kawajo ras kawajo Allah ya taimake ni kina so na kana so na ina son ki ni ma ina son ka kawaje an ga hanci lai lazi ta ga hanci shikenan kawaje nagode sai dai ban san ko ban za kai ba ka ga hansa ya kwarai kwa bai shikenan sai gobe sai dai ban san gidan da kike bane a san gidan mai unguwa yau na san gidan mai unguwa yau ni a can nake to kana jin kawaje ni ne kawaje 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 a sai ai na raka ni wai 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 wallahi wannan ita ce mata su tudin da ganin ta kaga su tudin na zuwa anguwa amma bayan da mata take bani matsala wallahi wajen tafiya eh dan ta kawo tana tafiya kawai yake nan sanga ake mu can na ruwan ai na more da bace wai ka tauje to wannan za ta fito ko yaron ya ce za ta fito ya ga mu da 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 yauwa sannu da fituwa sannu da ina wuni na gaji lafiya kallo lafiya sannu lafiya eh lafiya kallo in biki ga almajiri yayi ga gidan naku ba o kai ne ne eh ni ne bani na ga miki bayanin nan yau kwana nawa ana zancen nace sanki nake sanki nake so yanzu kai baka ji kunyar furta wannan magana da ka baki kamar ya ni kake so salon samari na su zo su kashe min kasuwa su ce ina nema da wani boyi idan na zo niki dauki yadi ki rinka rufe ni he kun gama he mu ci gaba ta mai duk wannan ba shi bane ai kai idan ba rashin mutunci da rainin wayo da cin zarafin soyayya ba ban ga dalilin da zaka zo kofar gidan mu har ka ce kana suna ba yanzu kai malam ba zaka dauki mu dubi ka duba kanka ba sannan ka zo ka furta magana take bakin ka ba in kai tunani ma wannan magana ta fito daga bakin ka soyayya fa soyayya soyayya kai ni in dai ba wai ka fito in zo in kira kan ce zan aike ka ba mallam ai na fi karfin soyayya ai kin ma inda kai da zaki aike in dai kina so na ai zance ka tsaya tukuna ka iya gidanka to idan matarka ta gida ka dawo da ita ka iya ciyar da ita sai in zauna in aure ka amma ni ka dube ni ka dube ka baka iya rike gidanka ba yanzu ka zo ka ce zaka aure ni ai wannan abun kunya ne dai kina so na ta gidan sai na hakura da ita ai yanzu lokacin ki wannan damuwan ka ne da mutuwar kare da zaman sa duk uwar su dai uban su dai ba abun da ya damu wala ka da matarka wala ka kada da matarka wannan damuwan ka ne ni bai dame ni ba kai ne wahalalle ka zauna ka tabbata a haka nagode tufa dai biki tufa ai ba kar uwa alquran malaman nan zan rika zuwa ana duba nake dumbuka ana tazarza miki addu'a sai Allah ya sa kin so ni kuma mana abin ki ma ba dan soyayya ba kale ki ne uban ki mai tubani mai fi ni baki ba wa wa kai ko wata da gaskiya ba dan wallahi tallahi ko a kwana awa ka auna ni ba duniya zai sare ni ba na da tatalin da ta kai ya alquran ta tina sin shine ni ne mai kaunarki ne da aure wallahi ko yaya sunan naki kawaju kawaju kin hadda muhammadu da balo eh da balo nake ah ya gari tafi Allah hadu kin dai ni kin tsaya
dan Allah kai haƙuri.